What? This hour? Hey yo, what up, ladies and gentlemen? I go by the name aka also known as DJ Lovely 24. Oh yeah, hola! DJ Lovely 24. Oh. DJ Lovely on the mix. Durun ba kowa. DJ Lovely 24. Lovely 24 and Sony.
ci gaba da sauraro kuma kusa kuma yayi. Hey, Mr. Listener, turn on the volume, aka DJ. Lovely24 Calm, put you music on this time. Suna kana gaskiya. Sa'idu. In kiya kuma ba. DJ Lovely 24.
kina da buri kuma sannan kina da tsari ya zaki sa cikin ranki ni ne zan zama an ganki faratin fafiya ta gaban cikin mata a san ki kai rata akan kina gane kai na ce nayi wa alƙawari mace dai kuma kin zarce da ni kin zambin bangon sukari ko a ina ke ce sirrin ciki ya zo fili kin iya ado da dan kwali me kin ido da sakonni an iya miki zanen lalle sanda na same ki na huta saura sun ta kasanta bana iya kallon mata ji kalmar da na furta akwai daɗi abin da kake so in ya so ka ashe fatan ya da kake wa wasu wata rana sai bika so sa'a ce samun nasara ce ke sa ai dace ni kam na samu so kwai tsada sai randa kan ke huda furar mu na yi damu mai nasarar samun ki bari na zama jibanki zan koyi sirrin ki baran da san zo da evaluated by DJ Lobbly. 24, the beat shooter. Neman saba, neman da zan yi rayu, har in bai wa mara
kashe kudaden da velocity gari kauye ne in ba electricity in ina so dai min tsada ina karkada hantar maga da inda kaza bana kulle ganda ga na roba ne zan yi da randa halan talauci masifa ne cigumin ka yau gobe kara'i ne da na sani na keya ne in an zame cikin mai suya ne salam burusi da gani na kasan akwai capacity baba ka kalla a reality ina yi matalauci dukkan capacity baba ina da capacity bana wasa da capacity ina babbaza capacity na san mahimmancin capacity dan ji kunya gomman kariye jari na nema tuli akwai tari dan ji kunya gomman kariye jari na nema tuli akwai tari so abu ne identity baza capacity ina wo poverty dukan brutality kan busikiti suka celebrity suka ce in shigo ko ba tikiti ga capacity ga capacity ga target a kan titi ga bazin rap ga shanti ga kudi minti mu yi wanka mu ci kumfa mu canja kayan mu ko su yi super mu yi cara mu yi papa mu haska birni mu razan safa capacity gaban capacity ga quality namu da quantity cewar riga da entity ni suka so to mi warsi da wani sauti mai capacity baba ina da capacity bana wasa da capacity ina babbaza capacity na san mahimmancin capacity dan ji kunya gomman kariye jari na nema tuli akwai tari dan ji kunya gomman kariye jari na nema tuli akwai tari kai na ji capacity kashe kudade nake yi babu fiti kauye city ba ma harkar dati abin ya bi jiki kare giginiti sai da biyu ta zo aka samu uku neman mako kai ka shiga uku bude ido ka ci samun ka amma ka tsaya kana ta nuku baba harkar nan da lebo akwai bambanci ka duba sebo bai gani na suke kamar devil in suka sai guda ni sai in sai double eh kwarai haka ne kam ina harkar matsala na daga murya in tanka ya ci ko sai in mun bar banka baba dole talauci sai ya koka sai da na duba account balance na gane rayuwa na yayi balance audi b maga mercedes Allah ya raba mu da hawan ambulance capacity baba ina da capacity bana wasa da capacity ina babbaza capacity na san mahimmancin capacity dan ji kunya gomman kariye jari na nema tuli akwai tari dan ji kunya gomman kariye jari na nema tuli bayan ido na ni zagin su baya damuna basu su yi ko a riga na yo fara no concern me ade ma de na de ne find me Ali ya san Ali ganewa sai mai hankali kuma kura uba yau akwai kura uba ban balaga ba amma sai jaraba in abincin akwai dadi sai na daba wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na duniya na ban tsoro wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na duniya na ban tsoro samu kudin ka kawai ka kashe kar ka bari su kashe maka sanda kake nema ba mai taya maka ruwa na dukan ka su ko suna daka in baka ci ba su ci maka kai da kudin ka kana haka abu ma sai an saya maka in ka samu kawai ka kashe ka kashe ka kashe ka kashe ka kashe kuma kura uba yau akwai kura uba ban balaga ba amma sai jaraba in abincin akwai dadi sai na daba kuma kura uba yau akwai kura uba ban balaga ba amma sai jaraba in abincin akwai dadi sai na daba wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na duniya na ban tsoro wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na wayo Allah wayo Allah na duniya na ban tsoro Oza Presido se
Abdul on the beat. DJ Abdullah kan kiɗa. DJ Lovely 24 ya ce MC Wisdom ana babbakar giwa wasa tuni kaurin zobo. Rayuwata neman na kaina ne damuwata, ni mutunci na nake nema to me kake yi da damuwata. Aba malam ka dan tuna baya shi yasa maman ta ce mun ka nema to kar ka zage ni, malama kar ki zage ni. Akan sana'ata zan iya kwana barin zaba, ni mutunci na nake nema to me kake yi da damuwata. Aba malam ka dan tuna baya shi yasa maman ta ce mun ka nema to kar ka zage ni, malama kar ki zage ni. Kai sana'ar ka da hankali ka biya mai da magani, abin a tashi kai za ka zama wani kaga ka mai da kanka wani, a wajen ka za a koya za a gani. Mai sana'a ba ya yi dabara, yana nema kuma za ya tara, a hankali bukatunsa za ya gyara. Kaga komai ba zai tafi daidai ba, kai bacci ba yanzu ka samu komai. Ja mu je yaro da goro ba ko da rake, wanda ya nemi nasa kamar dan gwate. We are looking for success, everything you go make sense, babu mai mana kallon nonsense. Sana'a ta rayuwata neman na kaina ne damuwata, ni mutunci na nake nema to me kake yi da damuwata. Aba malam ka dan tuna baya shi yasa maman ta ce mun ka nema to kar ka zage ni, malama kar ki zage ni. Akan sana'ata zan iya kwana barin zaba, ni mutunci na nake nema to me kake yi da damuwata. Aba malam ka dan tuna baya shi yasa maman ta ce mun ka nema to kar ka zage ni, malama kar ki zage ni. Indai kana sana'a ka tira babu kai babu sata kamar bera, abokan ka dole su jira ka, za ta baka shawara a kyauta ka dage da kyau kar a bi ka abota. Mai sana'a ya samu abota, babu shi babu yin mola a kyauta. Karkari na sana'a ka dage da ita a gane fuskar ka, karkari na sana'a ka dage da ita a gane fuskar ka, da ita a gane fuskar ka. Sana'a ta rayuwata neman na kaina ne damuwata, ni mutunci na nake nema to me kake yi da damuwata. Abba malam ka dan tuna baya shi yasa maman ta ce mun ka nema to kar ka zage ni, malama kar ki zage ni. A cikin kowa da kunshi sannan baya tsufa, baya cikin rashi, baya neman kofa, zai shiga baka tare shi dan ba shi da wata sufa. Idanu ba su ganin shi balle kai bai insani. So kenan sanadin labarina, so kenan sanadin labarina. The dance floor is now open. DJ Lovely 24 or Rewa. DJ from Nigerian Young DJs. So kenan sanadin labarina, kuka bai kare ba labarina, ban same ki ba labarina, nuna ba zai rinsa ba labarina, har ban ganki ba labarina. Lafa mini ki tausaya mini, daure agaji ki mini.
fada soyayya. DJ Lovely 24. Mr. Listener, turn on the volume, aka DJ. Lovely 24 Calm. Put you music on this time.